Ubangiji Uba kai ne farkon komi, abada da ka Yesu domin cetonmu. Mu da muka taya, kai ka ceto sayinmu, murna sujada ya mai sarki. Ubangiji Yesu kai ne almasihu, kai ka fashe bayi shaidan daga bautarsa, kai ka bada jininka domin mu mutane, murna sujada mai sarki. Ubangiji Ruhu sunanka mai sarki, kai ne kana koya mana hanyar cetonmu, kai ne jagabanmu, kullum sai mu bi ka, muna sujada ya mai sarki. Allah Ubangijinmu ɗaya cikin uku, harshe baya